Allah na gode, Allah na gode. Lokaci ne da ya hada, kuma shi ne zai raba. Masoya na gode, kun nuna ƙauna. Da sa sarki Allah wanda shi ne ni ya mun baiwa fannin waka murya na fitar bare ni muka rasa laki gun manzo da shi ne farin gani Allah Mustafa Nurullahi da san zan haisa ni alai sahabbai zan saka ni Abdullahi bi wakari yau ta masoya ce wannan kauna. Masoya na gode kun saka ni ina murna bakin waka ina rera ai ku nake kauna bakin zafi ko sanyi kuke jin wake na idan na rera ko yaushe kuna amsa sanfina shawara ku kuke bani ai ba zan manta ba gare ku ni dai na gode na gode. Kafin haske ta gangara sai an haurawa ni dai da ku Allah ya hada babu mai yin sauyawa zane na dutse mun gane ba gogewa burin ku na zama tauraro ai ba wata sarewa tafiya sannu ku na nisa tabbas ba gajiyawa. Ina da masoya ba shakka masu suna don Allah sunan ku ba zan boye ba ai ba ku min illa burin ku ai fannin wakar suna ne shilla dadi wuya ai ba dubarin ku masu suna jimla dan ma da mai caji ina gaishe ka dani da kai dama na san ba dubarin ka ga abba mai caji ai bi ban manta ba waƙoƙi na da na rera kai kana yin karba yaushe mai caji kai ma ai buna gode ma duk lokacin da na yi sabuwar waka kai ke karba sai sababba ji mai caji na gaishe ka waƙoƙi na ba shakka kayo turawa ga audiro sai ban manta ka bade mai caji waƙoƙi na gane ba kayin kyama Amit mai caji kai ma ai ban manta ba waƙoƙi na da na kai ma tuni za ka yi karba har ayo ba mai caji sunan ka ba zan manta ba waƙoƙi na da na rera ai kana saukewa tabbas ai tuwon girma miya ta sanama waƙoƙi na kuna karba kuna mini talla. Na gode, aibi na gode, na gode, na gode. Idan so ya kai so tabbas shi ke haɗa kauna. Ai ni da kutuni na gane haɗin Allah da nufina. Kaduna kwai masoya na shawara suke bani a Kano su tudda akwai saka a ciki suka jani sai wa nan da yobe sun nuna kauna domin gida ne na sanya an manta mafari Abdullahi guna gode burin ku na tasa Kano Kaduna gida yobe haiban da kamar ku. Yana tare da ni na amana ne ba zan manta ba Mr. BJ azamin mu da kai ai sai masha Allah ban rana wanda ya so ni koya yake dole mu gana bangis mai gana na gode ai sai alhamdulillah ai bat kan wata sharifi na gaishe ki so har zamani ban manta ba na sanya yambi Sharif kai ma na gode abunan Kano na gode ma Allahu ya saka sai Muhammad galan waka na gaida ka dan ni da kai kwarai da ma na harkar waka ko ka sai yake gurzona
zarce. Ko ka sayo ke mai hakuri tauraron gobe. Ga saboda baban da kai har da Umar ma. Ga dubu na masoya na sunan ku ban yi irge. Abuwa kuma roƙon da nake ni da ku da amana. Kaunar ku na cikin rai ko baki bai furta ba. Masoyana na gode, na gode, aibi na gode, na gode, na gode. Lokaci ne da ya hada kuma shi ne zai raba. Masoyana na gode.